go back. Back up. You was in session back, Liam Buwan daga Arewa Kudu, ba sani section, like begging, no ba speaking. Wallahi talahi na fi qualifying, since morning I'm slaving, ba take off rapping, up there, all pockets half is money. Wallahi talahi I do be the fan, na fi kuya wa shi na kuke ji na buku wallahi kun kasa ku gane, na bi ku da bai, Kano Kaduna Abuja da guy. Suna so su ji gai Mahasadana sun gani karami to gane da vaya sun kasa su gane. Na basu a gida, na basu a daji, na basu a halama waye. Rukayya, Amina, Maryama, wannan naku ne. Kai, to ya aka yi ne, kana ta jiji da kai ne, to ya aka yi ne, wane ne mai gidanka, na haɗa sa da aiki jan aiki, yal duba agogon, maza duba agogon, duk mu raba masa aiki jan aiki. Mutan arewa ku tashi mu gane, an mai da mu bayi mun kasa mu gane, mu bashi guri a su haye bu gane, su haye su kwashe su ban mu da bashi. Mutan arewa ku tashi mu gane, ku tashi mu gane, ku tashi mu gane.